Ya Allah ya Allah, haɗa kan mu Afirka mu so juna. Allah ya kawo wanda zan samu in tatse wannan katangar ɗin, ɗora bulo da bulo, in yi ta kyau. In Allah ya taimaka na samu wanda zan kama a ce amma kamar gidan mai gari bayan gidan kadan na gidan mai gari. A ce a bayan gidan mai gari biyu har gitsi, wani wata irin rayuwa ce. A komai wata rana sai labari. To Allah kawo. Allah kawo. Salamu alaikum. Baka dai, ƙarso bismillah. Muhammadu salli ala Muhammadu. Alhamdulillah. Wallahi madalla. Ai botin idin wallahi na ta ko hada ta daga yoyi. Wanda ne gari ne ma. Kaya din shi gindin ka ba ni ne. Allah kala ne gari. Gari? Ni ne. Wallahi da yake mun dan shigo garin. Akwai aiki a cikin zaka mu. Ka san me? Na zauna. Zauna. Madalla. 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 Barka da yamma. Barka da. Gida aiki. Ya ce? Saki. Madalla. Ya talaka kuma? A'a talaka na fama da su. To Allah ya ga lamarin. Amin ya Allah. To da yake mu mun shigo daga area ne daga Bunni. To muka ga yanayin garin na kuma yana ɓata tallafi na al'amuran rayuwar ci gaba. Don kuna an baku a baya. To muka sani maka garin Katanga. Sai mu kofa saboda duk wanda ya goyi dinga fara haraji saboda saboda rayuwa. Wata ko ainihin Allah ya sunanka. Sunana Alhaji Shafi'u Alhaji Sha'ibu Shaka tafi. Alhaji Sha'ibu Shaka tafi. Gaskiya ne ka ga sunan wani iri. Yake mun kasan a can mu binni saboda in muka sa in ka zama alhaji to kana bata irin kwangiloli in aka baka kai koye saboda a sayin da ai saboda ga nan naku ne a rage ne kuma gaskiya ka zo da babban abu. Ba shi ne ai da duban. Ka san aka ce garin nan ko mota na ta wuce ta biya. Assalamu alaikum. Ka gana ka tuna kuma kenan. Me yasa so muka zo ka hada mana mutane mu ga abin da ya kamata mu yi gonake da gidajen da ai tsaya da gonakai wanda mu hada duk mu suke a zagaye amma kofa katuwa kofa wanda kowa ya shigo za ka rinka haraji. Saboda kaga wannan zai dole sai da wannan. Wallahi ka zo da aji. Ba shi ne ai. Dan haka ba za ka zama na a ko ina ba sai a gidana. A gidanka? Ba dan ba zamanin annaba bane. Da zan saki mata ɗaya ta aure ɗaya. Ina zuwa. Aya kai da. Ai an gama. Ai da yake mun ka san mu injiniyoyi Allah zawa. Dole sai da abin da za a wannan. Wannan magana ce. Allah. Madalla. Da mu. Sai ku bayar da kuɗi baka zama. Wannan na kamar a gane yanzu wannan abin da irin wannan suna a mota so saboda na ga layin naku mota wata bane sana shigo kasa Allahu akbar to yi zan fara wannan sai ka san abin da za a yi kafin a san abin da yi kada ka jami'ar kuɗa kada ko ma na farfado wallahi na farfado a bari da su ba yi karɓi wannan abu ga abin da hali zai ya ba ai mu a ga mu da arziki madalla yawa ai mu a ga abin da za a yi ka tashi mu karasa gida na san ta gama abinci ka ci abinci mai mu ƙara ɗora da sauran abubuwa sauran abin da ya kamata a yi amma ba kuwa za a jawa ba gagani sai kai za a ɗallan nan saboda kuɗin su fi shigowa da yawa kai na a mota kai ne a mota abba mala sai in mota zuwa mala kai account ne account kai mu je to mu je mata ne ka tashi akwai ko kai mani ka ƙara ma ai so nake a na gani niki na gani ai ba sai an yi ba haka dai barka da gida aiki madalla wannan ko ba ko muka kira wannan madalla ko fada kai na zo ba fada ba fada ka zo wallahi wannan lamarin ne na ku na manya bisa ni tun da binni wannan abu ɗaya ne ba zai ba ita ɗakin matata. Da ke ai ka gane mu abin nan. Dan ga abu gasa. A'a kai dai ka tsaya iya nan. Amma duk abin da yake so a fada. Ai mai. Komai. Komai da komai ranka dai. Wannan dan gidan kakar makocin kishe babanmu ne.
kace daga binni yake alaji daga binni sallar zuwa kaga ma da zuwa ya hanya Allah lafiya saka guje mai hannu mana cikin kare kuma wannan ne wannan sauri madalla wannan ya za mu shiga harin nasu ba yana lahi ha wallahi ya aljihu wala yi gare ba haka ne a cikin hukun abu idan ka bari kuma irina ne dai ka ban ka bari je kawai ya zo ma ba madalla